Maryam Yahaya zakakure matashiyar mace kuma shahararriyar jaruma a masana'antar Kannywood wacce ta jajirce kuma tsallake siradi. Maryam Yahaya ta jajirce wajen ganin ta cimma burin nata na zama jaruma wanda izuwa yanzu ta yi nasarar cimma burin nata. Ta fara fitowa ne a wani shirin fim mai suna tare da ji wanda ta yi nasarar shiga jerin wanda suka cancanci yabo a shekarar 2017. An haife ta ne a 17 ga watan Julai shekarar 1997 a garin Kano cikin unguwar Goron Dutse. Jarumar ta yi karatunta na firamare a Yalwa sannan ta yi makarantar sakandare a Bakawo Bale da ke jihar Kano. Amma har izuwa yanzu ta ci gaba da karatun nata ba. Jarumar ta fara fitowa ne a fina-finan Hausa a shekarar 2016 duk da cewa a wancan lokacin tana fitowa ne a matsayin karamar jaruma kuma mai tallafawa jarumai. Fina-finan nata na farko sun hada da Taraddadi, Gidan Abinci, Tabo, Barauniya. Ɗaukarta ta fara ne daga shekara ta 2017 tun bayan fitowarta a fim mai suna Mansur wadda ta fito a tare da Bilkisu Shema da kuma Umar M Sharif. Jaruman ta taka rawa sosai wanda hakan ne ya bata dama ta fito a manyan fina-finan da ta jagorantar su kamar su Jaruma, Sarina, Mujadala, Jummai ko Lare da sauransu. Jamila Umar Turaki wadda aka fi da Jamila Umar na Gudu ta kasance shahararriyar jaruma masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood da ke arewacin Najeriya, sannan kuma ta kasance ambassador a kamfanin Ajinin Moto, sannan kuma ambassador a kamfanin Globacom. An haifi jaruma Jamila Umar Turaki ne a ranar 10 ga watan Agusta shekara 1985 a unguwar Maganau Gumau a karamar hukumar Toro da ke jihar Bauchi a Najeriya, inda nan ta yi ta kuma ta yi karatunta na Arabi da kuma Boko. Jamila Umar Turaki ta yi karatunta na firamare da kuma sakandare a karamar hukumar Toro a jihar Bauchi a Najeriya. Bayan ta gama sakandare ne ta yanke shawarar fara fim a masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood. Jamila Umar Turaki wadda aka sani da Jamila Umar da Kudu ta fara fim ne a masana'antar Kannywood a shekara ta 2002. Tun bayan da ta yanke shawarar fara fim ta bar garin Bauchi ta dawo Kano domin ganin cewa ta cimma burinta na zama jaruma a masana'antar Kannywood. Kana ta shiga masana'antar fim ne a matsayin 'yar wasa. Kana ta shiga masana'antar fim ne a matsayin 'yar rawa a shekara ta 2002. Sannan daga baya ta samu ci gaba a harkar har ma ta fara yin wasan barkwanci da kuma drama kaɗan-kaɗan. Sannan ganin kokarinta wasan barkwanci da harkar drama hakan ya jawo hankalin daraktoci da kuma jaruman Kannywood kan harkar fara fim. Sannan ta fara fitowa a matsayin jaruma ne a wani shiri mai suna Jamila da Jamilu wanda yana ɗaya daga cikin fina-finan da suka zama sanadiyar ɗaukakarta da kuma ƙauyawa ko suɓulli da suɓulluwa wadda ta yi a shekara ta 2011 tare da Abubakar Suleiman ɗan auta, kuma ta taka rawa a ganin a shirin fim ɗin sosai wadda har hakan ne sa ta yi suna ba iya Najeriya ba har ma da sassa maƙotan Najeriya. Ta samu ɗaukaka a harkar fim sosai a masana'antar Kannywood. Jamila Umar na Gudu har ta kai a matsayin da ake kiranta da sarauniya a masana'antar Kannywood ganin ƙwarewar ta harkar fim. Sannan ɗaya daga cikin daraktan fim na Hausa Kannywood wanda aka fi sani da Aminu Saira mai kamfanin Saira Movies yana ɗaya daga cikin wanda suka ba da gudunmawa wajen samun ɗaukakar ta, kasancewa shine wanda ya fara saka ta fim a matsayin jaruma wadda haka ne ya yi sanadiyar ɗaukakar ta sosai. Maimuna Abubakar wacce aka sani da Momi Gombe ta kasance a arewacin Najeriya kuma jaruman fim a masana'antar Kannywood. Jaruman na ɗaya daga cikin jaruman da suka ɗaukaka kuma suka haskaka kuma suka ba da gudunmawa a harkar fina-finan Hausa. Jaruman Maimuna Abubakar an haife ta ne a jihar Gombe wacce wanda hakan ne yasa ake mata lakabi da Momi Gombe. An haife ta a 28 ga watan Jun 1997 ta kuma yi karatunta na firamare da sakandare a garin Gombe. Jarumar ta kasance tana da ra'ayin zama jaruma tun tana yar karama amma bata samu cimma hakan ba saboda auren da ta yi da wuri. Bayan fito daga gidan aure ta shiga harkar fim da taimakon shirin fina-finan Hausa nan mai suna Awal Ma'azu da kuma fitaccen mawaƙin nan Hamisu Breka. Ta fara sanuwa ne a bidiyon wanda ake ɗaurawa a manhajar YouTube kuma ta hau bidiyon waka da kuma jarumi irin su Adam Zango, Hamisu Breka, Zalmi ko Kabiru Kebi International, Musbahu Amfa da sauransu. Sannan ta ƙara sanuwa a shirin da ta yi kamar su Kishiya, Asalin Ƙauna da kuma rawar da ta taka a shirin mai suna Ango tare da fitaccen jarumi nan Adam Zango.